don Allah da annabi abba ka taimaka min ka rufa mu asiri ka mu aure. Aure kike so? Za ki zauna? To ja ta kuje ku yi magana. Wannan ba magana ta bace. Bai da annabi ku waye ne wa kawo aure. Ki da wannan magana wa kamar ya aya mama aure ne ke so. Wai kai baka ganin yan mata ne? Gani kai. Amma ni kyakkyawa kamar ki ce? Bana ce na taba gani. So da ni kyakkyawa ce sai kai tukura min ido? Kura ido tabbas yayi babbar amma ni kuma da idan su. Allah ne ya rikin ɓata duk da ya dage da ana sa a samu mai kyau.